الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah mai kowa mai komai a cikin laɗifinsa a cikin tausayin da yake ma bayansa ya ƙara kawo mu wannan program da muke a tashar mu ta Magani Media TV da muke magana akan magunguna da cututtuka da yadda ake ana magance su da magana akan sirrika na buɗi da samun ɗaukaka da matsayi da sauransu kuma muna yin sani domin soyayyar mu da Annabi alaihi salatu wassalam ba don a samu wani abu na duniya ba. Allah ala kulli shay'in qadir innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Allah madaukakin sarki a bisa komai mai iko ne. Allah kuma yana duba zuciya. Lalle dukkan ayyuka suna tattara da niyya ne. Kokarin ta dawo annabi sallallahu alaihi wasallam hakika annabi yayi magani alaihi salatu wassalam. Ta dawo ya ibadallah ku yi magani ya ko bayan Allah. Saboda haka magani ba wani abu ne, abubuwa ne da suke da muhimmanci. In muka duba ma a cikin ɗibbi na baina Ibn Qayyim al-Jawzi ya kawo abubuwa da suke da alaƙa da magunguna da cututtuka da yadda ake ana gane wato yadda za a yi magani da sauransu. Saboda haka abu ne mai sauƙi. Idan mutum aka yi mai sihiri ya rasa yadda zai ya karya sihirin, ga yadda zai ya karya sihiri ɗin. Ko kuma a'a naƙuda ce ake yawan yi doguwa a ƙi samun haihuwa da wuri, shi ma dai ga yadda ake. Za mu fara bayani akan watan maganin karya sihiri irin wanda an sha karyawa sai a dawo a yi, a sha karyawa a dawo a yi. Za a karanta wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Za a karanta ayatul kursiyyu ƙafa ko za a rubuta ayatul kursiyyu ko a karanta ayatul kursiyyu 170. Sai a rubuta qala musa ma ji'tum bi sirri inna allaha sayabdilu inna allaha la yuslihu amal muslim. Shi ma za a rubuta shi ƙafa 1000, za a karanta shi ƙafa 1000. To lalle idan aka yi wannan aka samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya sai a rubuta yasin ƙafa 9 wake-wake sai a zuba. Idan aka yi turare lallai ba ƙaramin watan amfani za a samu akan wannan karya sihirin ba. Kuma ana iya samun matasan Alqur'ani a rubuta su sai a samu kainuwa, garin kainuwa a tabbatar ya bushe a daka sai a zuba sai a sha. Wancan kuma kawai sha za a yi ba tare da an haɗa su ba. Gaskiya yana karya sihiri irin wanda an yi ana dawowa ana yi kuma yana iya zama dafi. Sannan idan mace tana yawan doguwar naƙuda sai a samu ruwa mai kyau sai a tofa Alqur'ani ƙafa ɗaya cif. Sai in aka tofa Alqur'ani cif a cikin ruwa sai a sa azurfa. Da an sa azurfa sai a ba ta sha. Shikenan take za ta haihu. Insha Allah za ta haihu tare. Take-taken nan. Da gaggawa za a ga suɓul mace ta haihu. Insha Allah. Wannan mun jarraba shi da dama jama'a wanda yake ganin kaman yana da kokonto to sai dai in Alqur'ani yake ma kokonto, amma gaskiya Alqur'ani ba abun wasa bane, ba abun kokonto bane, mun sha jarraba wannan. Jama'a sunana Muhammad Awwal Abdullahi kamar yadda aka fi sani da mai nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV ranar Talata karfe 8 na dare. Ana maimaici ranar Asabar karfe 3 na yamma. Jama'a muna yi maku fata alkhairi. Assalamu alaikum.